daga ofishin administrator da rege na Niamey na cewa za a yi wani kwamiti wanda zai rika aiki tare da jami'an tsaro na cikin Niamey ya zamanto suna kula da tabbatar da cewa a cikin dukkan Niamey gaba ɗayanta an rayu cikin bin ƙa'ida, 'yan ƙasa sun bi ƙa'idodi, su kula da tsafta, su kula da tsaro, kuma ya zamanto kamar su ne idanu na duka abubuwan da suke faruwa a cikin Niamey. Suna da daman su rika tilasta a bi doka, suna da daman su kai ƙaran kowane ne ko ofishi ko kuma wani kasuwanci ko kuma wani mutum, suna da daman su shiga duka abubuwan da dama ta basu daga administrator delege. Wannan kwamiti an kirkiro shi ne don a tabbatar da cewa a cikin Niamey duka komai da komai cikin ƙa'ida ne. Wannan mutanen za a ɗauke su ne daga bayanin da ya hito tare da umarni daga administrator delege. Zai zamanto cewa mutane ne ko police ko kuma daga FDS ko kuma wasu mutane ma farar hula kenan, wanda a cikin system king yadda suka gani na cewa suna buƙatar duka mutanen nan su zo a yi aiki da su. Kuɗin da za a rika aiki da wannan abun za a rika hiddo shi ne daga budget king Niamey, ko kuma wasu kuɗaɗe wanda za a rika tattara su ta hanyoyi suka ce legal, wai ta hanyoyi bisa ƙa'ida. Gaskiya anan zan ce ma administrator delege ta hanyar hukuma ba komai bane legal, amma a ɓoye a ƙasa ƙwayoyin nan da ake kamawa, ni har yanzu ina bisa bakana a sayan da ake saida su, ana finansan wasu proje namu na cikin ƙasa, amma dai mu huce yanzu. Shine na cewa kenan kuma komandan wanda zai jagoranci wannan abun zai zamanto shine komandan, sunan shi zai zamanto komandan ne na brigade tas zai rika jagoranci wannan abun. Anan ƙarin da zan yi shine na cewa ni na gani gaskiya a ƙasashen Larabawa, kuma anan Philippines kenan zan ce muku kowace anguwa tana da brigade tas a duk inda take. Za ku gani akwai ofishin mai anguwa cikin dare bayan ƙarfe 10 zuwa bayan ƙarfe 11 za ku ga suna bakin duka ofisoshin mai anguwansu suna kula. Suna da moto, an saya musu moto, suna da shayin su, suna da abincinsu, cikin dare ba su bacci don su tabbatar sun kawo tsaro. Anan muke kiran hukumarmu na cewa cikin ƙarin tsaro yana da kyau a samu a sa kamerori a cikin duka faɗin ƙasa, wai ba Niamey ba. Kuma muke fatan na cewa wannan brigade tas kenan zan mu gan shi a cikin duka ville har ma a wasu ƙauyuka namu na Niger, tunda mobilization general yanzu da aka taso mu zamanto mu ne idanun hukumarmu don mu kare ƙasarmu. Ƙasar nan tamu in ba mu ba babu wani wanda zai kare mana ita, kuma sai mun sa hannu da hannu. Hukuma ga tana hido initiative, mu ma 'yan ƙasa mu rika kamawa don a gyara. Har cikin initiative kin tsaro mun gani da cewa mata su ma ba a bar su baya ba. Matan sojawa a cikin Niamey sun fita cikin dare jiya suna bin duka point daban-daban don su rika jinjina ma aikin da deja aka fara shi a Niamey. A duka point matasa su rika zama daga dare har sahiya don ya zamanto cewa tsaro ne ya zo tabbaci a cikin Niger. Wannan abu ne wanda zai kawo mana tsaro. Ina ƙara maimaitawa, 'yan ƙasa mu ne ya kamata mu hito mu kare ƙasarmu, musamman ma a yanzu da ƙasarmu take bisa barazana da yawa daban-daban ta ta'addanci da kuma neman a zo a bata mu wannan tafiya tamu ta samun incin kai na gaske daga wasu 'yan ma cikin gidan kuma da ma 'yan wajen. Daga Ghana suka hiddo bayani na cewa ƙasar Afirka gaba ɗaya suna iya zuwa ga Ghana ba tare da sun biya kuɗin visa ba. Ba a ce zaka je Ghana ba tare da visa ba, ana nihin ba zaka biya kuɗin visa ba. Kenan har a yanzu kafin ka je Ghana, in suna da consul ko suna da embassy, yana da kyau ka je ka nemi visa. Za a baka visa ka nan da nan idan ka cika shuruɗansu na tsaro ko kuma na wani kula, za a baka kenan visa ba tare da ka biya kuɗi ba. Ana nihin free visa, ba visa free ba. In an ce gari visa free kenan ana nihin zaka shiga ƙasa ba tare da ma kana buƙatar wani abu ba. Kuma duk da cewa ƙasashenmu muna cikin ECOWAS, amma idan IS da ECOWAS aka ce sai an yi visa, kenan 'yan Niger muna iya zuwa Ghana ba tare da mun biya kuɗin visa ba. Cikin zancen da ya sa kenan nema na ga cewa zan je Ghana in sha kallo. Daga Cameroon sun hiddo sabon mansibi na vice president, mataimakin shugaban ƙasa a system kin Cameroon ba su da wannan post kin. Sai suka ce yanzu to sun yi wannan sabon zai zamanto Paul Biya shugaban ƙasa yana da yanzu vice president.